ki ciki in aje ki kada nayi rashin ki manufata komai na miki kauna ta jani kan boki bani yan mata. So zan furta miki kauna ba a mata janjani burin rai ya cika in sauya bijika ga sako na miki karbe ni zan shaida miki bangoran ta miki koda za na bata zobe ne mai tsoron mutuwa bai kiwo adawa ko horon da masaki sabo. Na yi marhaba masoyi kin san ba na kula mai yanga dan ke zana buga tauganga ki balli ki dara mai burga ko nisa na miki dan waiga mi wasa ko da salallanga ai tilo kin fadi ban zuga ga hannu ki saka lankambo. Mixed Golden Goose. She